da na ji kayi ma wani aboki na Malam Audu Dakaci to kamar cewa gobace cewa akwai wani magani da ka bashi na turare in ya turara me zai ji gashi kuma da ba na son faɗan shi amma dai to bari dai a to ai dan haka yasa muka kira ka kai tallan to ba matsala na cin dan cinkoso kenan wane ne dan cinkoso duri sunan shi kenan shine ake mishi kirari da duri na boye dan cinkoso ana cinikin ka kana zane ba a sani ba ko da tsatsa ko babu ba a duba ka sai ciniki ta kaya na'am saboda tsaban muni a ganka a kauda kai a kashe fitilla a cika saboda tsaban muni shi mene lallaba shi dan cinkoson okay saboda tsaban muni a lallaba ke cinikin shi a lallaba ke karba a lallaba ke miƙwa kai ma za ka duba sai ka garke makofa na'am saboda wallahi duk duniyar nan ba mai munin dan cinkoso Allah kuma duk duniyar nan ba mai daɗin shi sai lafiya Allah kuma duk duniyar nan ba mai farin jini sai aljanna na yadda tunda duk wani balagagge in dai da halittar da mace da namiji a cikin shi in ya taso so yake kai gare shi ha gaskiya ne duk halitta gaskiya ne in dai da mace da namiji so yake kai gare su har wannan saurayin da yake kallo na ka gan shi me ya daɗin shi a'a haba ai ba zai misalta ba malam in ba lafiya ba ai ba wanda ya fi shi daɗi a duniya kwarai kuwa tunda ka gani annabawa ma sun ci shi Allah mu dauka annabi Suleiman matan shi 700 kwarorin shi 300 annabi Dauda matan shi 300 kwarorin shi 700 manzon Allah mata yi tara to ka gani tunda ko sun annabi ma ya ci a ci to wanda bai ci ba ya bar banza wa man taraka bati suddan fa huwa jahil nagode adireshin sa ba ya adireshin ka suna adireshin ka ni ne Dr. Musa Iyawa Dr. Musa ikon Allah ko ka ce Dr. Musa magani daga Allah dan a mafarki Allah ya sauka haka ne akwai wani inkiya da na tambaye ka dazu kace kai dan wani gari ne dan wani dan marabancin yoyi ne karamar hukumar tsela cikin jihar Gindau okay na yadda to na gamsu yanzu saboda duk ka san kowane mutum ta wannan garin ya biyo dan maraban ina marabancin ya karamar hukumar Gindau ka ga to na yadda shine wannan ba a sha nuna kawai hayaki zaka yi a zakarinka dama kamar minti 5 zuwa 10 sai kai abin da annabi ya ce saboda annabi ya koyar mana inda zamu kwanta da iyalanmu haka ne yace in za ku kwanta da su yace ku aiki dan sako sahabbai suka tambaya mana wane ne za mu aika wajen iyalanmu ya rasulullahi yace hannayen ku zuwa ga jikunan matan ku in dai mace ce ta sunna ka tumbuli mamun ka taba duwawun ka taba durin ta san me za a yi sai ce maka wargajin wargajin